Wanne kake so na baka? Bai sani. Bai sani dan nawa? Dan 20 ko dan 50? Dan 50. Dan 50. Kai. Ya kwa. Yana da daɗi fa. Madara ce zuriya. Na gani kuma. Madara ce kuma yana maganin rana. Yana maganin zafi. Malam. Kudin. Kudi me? Ai ba ka ake ba da a ce haka nake ai da tuni jari na kare. Ku an garin haka kuke yi? Kudi kuke karɓan an sai a ba hannunku? Ai ba gwamnati ce ta ba mu jarin ba. Mu muka nema da kanmu. To ni ne sai abu bana bada kuɗi sai dai in maka aski. To wallahi sai ka biya kuɗi. Zan nuna ma cikakken ɗan tasha ne sai da na je birni sannan na da ƙauye. Bari yaro. Sai da na je birni sannan na da ƙauye. Dan haka ku sai ka bada kuɗin nan. Bari yaro. Idan kana raina sa hankali to ni mara hankali na ba zai raina. Bari yaro, bari. Malam. Ni masala ya za a yi. Wallahi sai dai maka aski. Aski? Ni wallahi. Ka yadda za ka yi min aski? Na yadda. Bari na ajiye keke na. Amma dan kashe mun tasha Allah na duba mu Allah na duba zai bari ni. Tasha mu ya muna tasha. Yaro. Ai muna tasha. Bari ya kai mun ba. Ah! Ya kwariya! A sai irin askin da aka yi malam? Balatin nan za ka yi irin na Cristiano. Balatin da haka hudun ma. Duka 50 ɗin? Ina tuwa na gaba da nan tun daga ce da abu ya maka mu mun gama an gama ai. Aski ya sauko ke. Aski ka gama da shi. Kai, wani gaya maka ni a aski. Ka san dai Adamu ko? Ka san Adamu Usha? Adamu. Kai kake Adamu ya zango aski? Wayyo Allah, ni nake wa Usha aski. Ni nake wa Jamila na gudu gyaran fuska. Halilu ba? Halilu kuma ne masa aski. Shi baya tsayawa ne. Gaddama. A shi isa daga kullun kansa da gashi. Billahi lazi gaddama ce shi. Kaga Jamila na gudu? Ni nake mata aski. Tas nake aske ta. Ina ma gaskiya. Sannan in gangara gidan. A san me ra'ayi? Gidan bene. Dakata. A san irin askin da aka yi mun. Kai mun ko irin askin Adamu. Allah kawai shi ne ka haɗu da shi. Ka haɗu da shi billahi wanda zai rahama. Sannan samu ma ka hoshi ma ka hoye anan. Ai sai an gama askin za a yi kawo. Ababan Allah. Tsaya mu. Mun zaka ni? Ai sai an gama aski da gashin za ka yi kawo. Ni ba tsoho bane, ni ban yi da kawo. Gaskiya ai shi ka waye dai Allah na tuwa daga ban lazimi. Dakata mala. Da me za ka yi mun aski? Da me za ka yi mun aski? Wasa yi za ka ji ka. Ai a makaranta ne ake yara aski da almakashi. Na fasa na haƙura na ban ma 50 ɗin kaje inda don nan za ka yi min na ban ma 50 ɗin. A'a in dai ni don nan za ka yi min na ban ma 50 ɗin. Don Allah ka haƙuri. Ka haƙuri. Kai.